بسم الله الرحمن الرحيم hudubar mu ta wannan makon za ta yi magana ne akan yaki da cin hanci da rashawa da barna aiki ne na kowa da kowa godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa wala tabgil fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin ma'ana kada ka nemi aikata barna a bayan kasa lallai Allah baya son mabarnata ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina kuma shaida cewa lalle shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ya Allah ubangiji ka kara masa tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkin su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako bayan haka lallai barna mummunar ɗabi'a ce da take lalata ƙarfin ɗaiɗaikun mutane da na ƙasashe tana kuma zama alaƙaƙai wajen gina ƙasa da samar da ayyukan raye ƙasa saboda haka ne ɗaukacin shari'o'i da addinai suka yi gargaɗi akan dukkan nau'o'in barna da surorinta Allah mai girma da ɗaukaka yana faɗi ta bakin annabi Salih alaihi salam cewa wala ta'thaw fil ardi mufsidin ma'ana kada ku aikata barna a bayan ƙasa haka ma mai girma da ɗaukaka yana faɗi ta bakin annabi Shu'aib alaihi salam cewa wala tabkhasun nas ashiya'ahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin ma'ana kada ku zalunci mutane a cikin kayan su kada kuma ku bazama a bayan ƙasa kuna aikata barna haka ma Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa ta bakin annabi Musa alaihi salam a lokacin da yake magana da dan uwansa annabi Haruna alaihi salam yana cewa wa aslih wala tattabi sabilal mufsidin kai gyara kada ka bi hanyar mabarnata haka ma Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa wala ta'thaw fil ard mufsidin ma'ana kada ku aikata barna a bayan ƙasa annabi musallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa duk wanda yake neman yardan Allah a cikin komai nasa ya kuma yi wa shugaba biyayya ya kuma ciyar da dukiyarsa mai daraja saboda Allah ya kuma sauƙaƙawa abokan hulɗansa ya kuma nisanci barna to barcinsa da farkensa duka lada ne ita barna sifofi da surori ne take da su masu yawa wanda yafi hatsari shine karkatar da dukiyar al'umma zuwa azurta kai da rashin gabatar da ayyukan da suka wajaba na wajibi akan ma'aikaci da yin alfarma ba tare da cancanta ba da rashawa da algushi duka waɗannan kofofi ne na cin haram da kuma cin dukiyar mutane ta hanyar barna Allah madaukakin sarki yana cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil ma'ana kada ku kuskura ku ci dukiyoyin junanku ta hanyar barna annabi musallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa Allah ya tsine wa mai bayar da cin hanci da wanda ake bashi cin hancin haka ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa lallai mutanen da suke kutsawa cikin dukiyar Allah ba tare da haƙƙi ba wuta tana nan tana jiran su a ranar alkiyama haka ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa duk naman da ta tsuro daga haramun to ba za ta shiga aljanna ba wuta ce ta fi dacewa da ita haka ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa duk wanda yayi mana algushi ba shi a cikin mu lalle yaki da dukkan nau'o'in barna alhaki ne da ya rataya akan kowa wanda addini da zama ɗan ƙasa ɗaya da kuma rayuwar zamantakewa suka wajabta shi alhaki na addini ya fara ne tun daga gyara zuciya da tarbiyyantar da ita akan tsoron Allah da hararo girma gami da kwarjininsa a ɓoye da a fili Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir ma'ana shi yana tare da ku a duk inda kuke lallai Allah yana da cikakkiyar masaniya game da abubuwan da kuke aikatawa haka ma Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa inna Allah kana alaikum raqiba ma'ana dama can lalle Allah yana sanya ido a cikin al'amuran da ya shafi kanku ya shafe ku haka ma dole ne a dasa kyawawan ɗabi'u na gaskiya da riƙon amana da cika alƙawari da sauransu cikin manyan kyawawan ɗabi'u shi mumini na gaskiya aikinsa shine ko kawo gyara ba barna ba Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa amna ja'alil ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard
أم نجعل المتقين كالفجار معنا كوزا مسنيا وأن سكي إيماني سكو كما أيكا تأيوكا نجري سوزما ديدي سكي دما سوبرنا أبايان كساني كوكوا زامو سنيا ما سوزوران ألا نسوزمو ديدي باس دبن بنشي دفاجري شكو ألحكي نزما أكسا دينا نفن كارك أرفا فكيشن كسا أجكن زكاتا تزرفا فاوا وجن أوكا نوي da alhakin da yake kan al'umma wajen kare dukiyar al'umma da kuma kayayyakin gwamnati da kuma yada sakafar gaskiya da rikon amana a cikin daukacin yan kasa da kuma hukunta mabarnata da masu lalata dukiyar al'umma lalle Allah madaukakin sarki ya tanadar wa mabarnata da nau'o'i iri-iri na azaba Allah mai girma da daukaka yana cewa innama jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم معنى شكوى أكبر وأن سكي يأكر ألا مدعوك كنسر كيدا من ذنس صلى الله عليه وآله وسلم إذن سكي وصار شوق بنشي دهكون شوكون شن شريعة تاواي سكو كمتشيق بدين برنا أبايانك أسا ta hanyar tara hanya da yin fashi da makami ko kuma kwace dukiyoyin mutane shine a kashe su a duk wato a kashe su idan sun kashe a kuma tsire su idan suka kisa suka kuma kwace dukiya sannan kuma a yanke hannayen su da kafafuwan su amma a saba tsakani idan sun tsara hanya suka kuma yi kwace dukiya amma ba su yi kisa ba a kuma kore su daga garin zuwa wani gari na daban a kuma tsare su a gidan fursunon gidan wato gidan fursuna idan sun tsoratar da al'umma suka idan tsoratar da al'umma kawai suka yi wannan ukubar kaskanci ne da wulakanci a gare su a nan rayuwar ta duniya a lahira kuma suna da azaba mai girma wacce ita ce azabar wuta godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta shugaban mu annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki daya lalle alhakin zamantakewa yana nufin karfafa sakafar kiyamata da kuma kin duk nau'o'in barna da kuma al'umma ta sanya ido domin kare rayuwa daga fadawa cikin hatsarin barna ta hanyar karfafa ayyukan ma'aikatu da hukumomin addini da na ilimi da yada labarai Allah madaukakin sarki yana cewa فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينحون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم معنى كما تأيي أتشي أتشكين ودن چان الأمومي دمك هلكر دسوسا كما كونزا لنتر كاونا سودسوكي أقوي وسمتاني دا أكي جمع غنرسو ودن دسوكي دا الديني دا هنكلي دا داسو رنك أهانا وننسو أيكا تبرنا أبايان كسا inda za su ba su kariya daga azabar da ta same su amma ba a same su ba abin da ya faru shine a cikin su akwai mu'minai ɗan kalilan da ba a saurari ra'ayin su ba da abin da suke kira zuwa gare shi Allah ya tsayar da su su da manzannin nasu haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma kana rabbuka li yukhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun ma'ana a cikin sunnar Allah madaukakin sarki da adalcin sa a cikin halittun sa baya taba zaluntar kowace al'umma daga cikin al'ummomi muddin ta yi riko da gaskiya da kuma ta kuma rungumi kyawawan dabi'u da kuma yin aiki da abubuwan da suke kawo mata gyara su kuma kawo wa gyaran cikin al'amuran su haka ma al'amarin yana buƙatar dole a nisan cirfawa duk wani mabarnaci asiri ayi taimakekeniya da hukumomin da abin ya shafa wajen bankado dukkan nau'o'in barna har kwanciyar hankali ya karade ko ina a cikin al'umma annabi musallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa misalin mutumin da yake tsaye akan iyakokin Allah da wanda ya auka cikin su kaman mutanen da suka shiga cikin jirgin ruwa ne wasu suka sami wuri a sama wasu kuma suka samu a ƙasa sai ya zamana idan na ƙasan suna buƙatar ruwa sai sun biyo ta wurin waɗanda suke saman su sai suka ce da za mu haɗu mu huda wani wuri inda muke ta yanda za mu samu ruwan ba za mu dami waɗanda suke sama da mu ba idan na saman suka bar su suka aikata abinda suke nufi dukansu za su halaka
idan kuma suka hana su dukan su zasu tsira su ma wadancan su tsira ya Allah ubangiji ka kiyaye mana kasar mu da sauran kasashen duniya baki daya daga dukkan abun sharri da naki ka kuma ƙara tsira da aminci ga shugaban mu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka biye su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.